Allah, kamar a mafarki wallahi. Ni babbar masoyiya ka ce. Muna samu mu bacci har da mun shari saboda ire-iren 'yan sanda kamar ka. Kamar ya kenan? Ina nufin muna samun isasshen bacci saboda tsaron da kuke bamu. Yalla mai mu dauki sarki ba. Kai ku dare shi, ku kyale shi. Yalla mai ina so mu gura muku wani abu zo dan Allah. Ke. Wasan na'ura muke haɗawa kuma kai muke so mu sa a matsayin jarumin. Kamar ya kenan? Kamar Superman da Spiderman, kai ne jarumin wannan wasan na'ura. Dan ka zo ne ma akan gaba, kasancewar muna neman turo maka gaggesa. Amma me ya kawo ka ne yanzu? Domin ki sha san bare. Ina nufin domin ki sha tambayoyi. Ke ce kika ɗauka ta a Facebook ba? Me ya baki wannan tunanin? Ai shi irin wannan tunanin cikin sauki yake zuwa wa mutum. Irin wannan ɗauka koyaushe ne ake samun ta. Ina. Ta musamman ce shi sa na ɗora. To yanzu yan sana suka ga wannan ɗaukar ya kenan to. Oh, wato shi constable ɗinka ya damu ne saboda kada ɗaukakar ka ta janyo manyan ka kishi da kai ko? Da constable na mata kama? Allah sarki yarinya tana nutsuwa kaɗan za ta gano gaskiyar al'amarin. Wannan wasan na'ura zai kammala nan da sati guda ne. Ya kamata ka zo wajen wallafa shi.